Yanzu wa'annan 'yan majalisa namu na Nijar, me yasa duk lokacin da za ku yi kira ga wani abu na alkhairi wanda kuke son al'umma su yi a matsayinku na iyaye, me yasa wai ku ba za ku fara yin wannan abun ba? Sannan talakawa mu ɗiyanku sannan mu biyo hanya. Ku bakin ku da'awa kawai ku faɗi ku ce a yi kaza, kawai shi kenan ku saki jiki talakawa su je su yi. Duk lokacin da za ku yi kira ga wani abu na alkhairi a matsayinku na iyaye, a matsayinku na jagorori, muna ba ku shawara ku fara yi. Idan wani alkhairi ne za ku kira gare shi, to ku aga kun fara yin wannan alkhairin sannan mu ɗiyanku talakawa mu biyo baya. Kamar yadda annabi yake yi, idan ya ce wato ku yi sallah sai a gane shi shine limami shine a gidan gaba. Idan ya ce a tashi a yi yaƙi a yi jihadi sai a gane shi ya ɗauki sulke shine a gidan gaba zuwa wannan yaƙin da shi ake fafatawa. Amma ka diba ka gani sai a yi kira zuwa ga wata gidauniya ta taimako. Maimakon a samu 'yan majalisunmu fa na Nijar wanda suke jan ƙasa, wanda su ne mala'u kuma su ne miloniya. Yau wannan 'yan majalisar namu na Nijar babu guda ɗaya wanda ba miloniya ba. Amma idan aka ce taimako sai kaga sun ja baya, talakawa ne za su fara yi ko talakawa ne su suke yi, sai a ƙara taimakon nan su baka ji ɗuriyarsu ba. To ya ne za a yi koyi da ku alhalin ku ne iyaye? Idan aka ce a yi taimako, gwamnati ta ce a yi taimako, ya kamata a ce wa'annan wanda suke jan ƙasa mala'u ya kamata a ji ku kuna nasa miliyon kaza miliyon kaza. Sai talakawa su yi sai talakawa su kwaikwayo ku su ma su biyo baya. An bai yiwuwa kawai ku yi kira ku koma cikin ɗaki ku zauna. Kaga wannan al'amari yana son gyara. Shi yasa wallahi al'amuranmu na Nijar inda muka samu matsala, wato wa'anda suke jan mu mala'u din sai kaga su kansu sai ga suna yin wani abu gashi nan wurin na kuskure, kuma duk lokacin da kace abu kaza kuskure ne ko a hito a gyara, sai ka samu wasu sun ce maka wai kana suka gwamnati ko baka da ilimi akan abu. A ita gaskiya ba ta da buƙatar ka ce wai sai ka je wani makaranta ka gane gaskiya. Ana yin abu wanda ba daidai ba, Allah zai haskaka maka ka gane abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai bane ba. Idan kuka yi kira ga taimako, to ku fara zuwa gidan gaba a gane ku. Dan wallahi 'yan majalisar Nijar ko Qur'ani zaka bani zandawa, duk wa'annan mutane miliyoniya ne dukkan su sun aje kuɗaɗe, saboda daga cikin su babu wani mutum wanda za a ganin shi da talauci. Kowane mutum za a ganin shi da ɗirkeken gida, da manya-manyan motoci, da manya-manyan kuɗaɗe a waje. Iyansu a waje suke karatu, iyansu mahaukatan sun buɗe masa account duka suna da kuɗi. Amma sai su hito su yi kira su ce a yi taimako, amma sai ka ji shuru. Talakawa ne suke son su yi taimako. Wannan al'amari ubangiji Allah ka haskaka mana. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa barkanku da wannan lokaci. Wato muna ɗaya daga cikin mutanen da suke fahimta cewa lalle dole ne ƙasa ta yi ƙoƙari ta kwato haƙƙinta duk lokacin da aka yi ƙoƙarin taushe mata haƙƙi, duk lokacin da an kai ƙoƙarin sace arzikinta. Mun samu horo daga zaluncin da Faransa ta yi muna a cikin wannan exploitation ta uranium. A ƙarƙashin haka, mu a ta mu fahimta gwamnatin Nijar idan ta ce ta ba da lokaci wanda in dai yan CNPC kenan yan China ba su zo aka zauna ba aka daidaita yarjejeniya yadda ya kamata a hiddo mai a tace shi ga kasonka ganawa, in ba su yarda ba to za ta iya liƙe ma har ka hidda mata. Wallahi mu muna ɗaya daga cikin waɗanda muke fahimtar lalle wannan daidai ne, kuma shine abin da ya kamata ƙasa ta yi kowane lokaci. Daidai a ƙarƙashin wannan muna kira ko da yaushe idan za a yi abu ya zamanto ana yin shi ne saboda Allah da Annabi da kima, saboda daga darajar mutane, saboda yin kokari idan wannan abun ya canza talaka ya san lalle abu ya canza, idan an samu galaba kuma ya ji daɗi. Wannan ita ce fahimtar mu, kuma ina ganin har mu mutu wannan ita ce fahimtar mu akan wannan bigiran. Mutane masu ganin ba ai daidai ba wannan ra'ayinsu ne, amma mu ra'ayinmu shine ba wani wanda ya kamata ya zo a cikin ƙasarmu ya ɗauki arzikin ƙasarmu ya shi daga baya ya bar mu da ƙura, ya bar mu da cututtuka waɗanda ke gurɓatar da yanayi da sauransu. Mu ba mu samu komai a ciki ba. Wannan mun yadda shine ra'ayinmu. In ma ka ji wani ya ce maka a'a ka ji abin da wani ga abin da ya fito daga bakinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanku da wannan lokaci. Lura da abubuwan da suka faru wancan satin, akwai
'yan uwa waɗanda suka ajiye bindigogi suka rabu da yaƙe-yaƙen 'yan uwansu suka dawo har suka samu formation a kan reintegransu. Mun jima muna faɗi a cikin live har yanzu lokaci bai kure muku ba, waɗanda kuka san ku 'yan uwa ne daga cikin 'yan uwanmu, ku yi ƙoƙari ku kun ajiye waɗannan bindigogin ku zo a gyara ƙasar nan tare da ku. Wannan babban kira ne ba daga gare mu ba ma daga shugabanni, to yakan zamo alheri shi sulhu tun da suka ce ku aji don babu abun da adda takaici sai duk lokacin da aka ce an yi aron gama to ɗan ƙasa dai ne ake kashe. Waɗanda suka ɗauki nauyin waɗannan abubuwan ba za su taɓa kawo 'yan ƙasansu ba daga cikin su zo su yi wannan aikin. Balma yana ɗaya daga cikin ayyukan da ya kamata kai ɗan adam mai hankali mai ɗaukar sunan musulmi ka ji tsoron yinsu, don yana ɗaya daga cikin haɗari mafi girma na haɗuwarka da Allah. Ko me mutum ya maka ka kashe sa yana zaune bai ci bai sha ba, ku ji tsoron Allah. Wannan babban kira ne, kuma wannan hanya ce wadda take ɓulewa, wadda za ta gyara maka imaninka. Idan ka tuba kai tuba na gari, ana zaton alheri, ana zaton alfarma Allah zuwa gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa da ke shafin TikTok, daga naku ne dan gwagwarmaya Alin Chani, wanda ya ba da rayuwa ta da dukiya ta kan Chani. A yau muna rana ta lundi le 20 December 2025. Allah mun gode maka, Allah muna maka godiya, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lahiya, Allah ka bayyana wannan alƙunutu da malamai ka yi da karance-karance alƙur'anai da azumtar lokaci zuwa lokaci. Allah ka bayyana mana duk wani munafiki da munafuka. Ya Allah muna roƙo gare ka, Allah ka tabbata mana da alheri. Allah duk masu yi wannan ta ya zagon ƙasa, ya Allah, Allah ka tona musu asiri, kuma Allah mun gama ka da su. A kwanakin ga kuma bayan wannan tsoho laccizo wanda ya zama nan a Balak na Elevage wanda aka ce ma Ibrahim Idi a kwanan baya ya yi bayani kan shugabanninmu, musamman kan mai daraja Firefe Ahmadu Almu, da ya ce Firefe ya ɗauko 'yan uwa ta ya ba su gonaki kuma shina da ekoki a can tsakanin wajen tatiskin nan, kuma wanda tsakani da manzo Allah ba gaskiya na bai yi. Ni da kaina ni kirewar haka da sahi kamar daidai wa ga 'yar da nika wannan bidiyo, don ni tsakani da manzo Allah ba ni audio, ni bidiyo ne nika hiddo kaina, saboda audio wannan munafici ne, kuma mutum shina ganin kamar idan ya yi audio ba za a shin shi ba. Audio kuma ta shi kai, yadda ka san ina wannan bidiyo haka audio ka taya. Kuma na rance da hizbista na Qur'ani, wannan bawan Allah Ahmadu Almu, na rance da wanda yana Allah tun da ake ba mu taɓa samun Firefe kamar wannan bawan Allah. Yadda kun ga Allah ya kama ni shugaban ƙasa Chani da shi da mambobin shi na CNSP, tun da muke ba mu taɓa samu a tarihi waɗanda sun ka kawo tarihi a cikin ƙasar gata mu in ba waɗannan bayan Allah ba. Wallahi ko wannan Firefe ba mu taɓa samu ba. Mai tausan talaka, mai kakwanci hankali da zaman lafiya tsakanin talaka, tun da ake ba a taɓa damanar da ta zo ta huce a lokacin baya ba, ba a yi faɗa ba ko ba a yi kasayya ba, in ba wannan lokaci na shugaban ƙasa Chani ba. Har Allah ya sa ya kawo mana Firefe mai adalci Ahmadu Almu. Alhaji Idi, na kire ka da sahini da kaina da ni da kai mun kai magana, kace da Allah Ali a neman mini gafara ga Firefe, kuma har yanzu baka bari ba. Na ji wani vocal ka maido na cewar nan an 2020 ba a aiki. To wannan 2020 lokacin ku ne, lokacin zalunci ne, wallahi lokacin zalunci ne. Kace balle farfan kinan da aka yi ba a yi, ka ta yi kai supervision, wani sun zo mission ya taho an ka hada kuɗi. Ina tunai 2022 a Balak ONG 64 suka samu abun ban da farfe, amma ban ce ba a cikin su hudu sun yi. Lokacin ni ne departmental a Balak na Elevage, shi kuma farfe an yi shi da farko dai saboda Elevage ne aka yi shi, amma sai da aka yi aka kare ni ban da labarin ma an ba ONG na 64. Shi ne bambancin da yanzu, saboda shugaban ƙasa Chani bai yarda da zalunci, kuma bai zama da azzalumai har abada. Kace kuma Firefe lokacin wane ya ɗar mawulki. Voilà, il y a un même responsable même qui a dit que quand la loi là, elle a été faite au moment où les gens portaient Walki, aujourd'hui on ne porte plus Walki. Son grand-père aussi a porté Walki, j'allais dire. Mais est-ce qu'il fait la même chose que son grand-père qui portait le Walki aujourd'hui? Non, il a changé.
Mais c'est dommage l'élevage là. Je pense que le mouvement associatif surtout vous êtes interpellé. Hein. Alhaji Ibrahim baka tsoron Allah wallahi lacci zaka kake amma ka ji tsoron Allah dan kai da kan nemi gafara ga wannan bawa Allah da kacci mutunci kai firefe ma inda ya kare da ku yace shi duk mai shiri ya bar shi da Allah wallahi haka yace dan shi bai mai da rabi yace ya bari da Allah kenan kaga duk wanda an ka zaluntai yace ya bari da Allah to ya kare da kai da haka firefe yace ya bar ku da Allah ya bar ku da amana Allah duk shirin da za ku mai yace ya bar ku da Allah dan wannan shiri Alhaji Idi nan an ka kadisa ta makiyaya kun ka saida ta in kuma ƙarya na kai ka tai ka akwai dosan ka komseriya akwai dosan ka justice wallahi akwai dosan ka komseriya akwai dosan ka justice wallahi na an kawo da sa matsayin kuwa ku director na elevar department ki abala gaba daya amma ga kana yanzu kana ta kiriken mayan Allah ya shirya ka fefe da yace ya barku da Allah kuma duk bayanin da kai kan wannan bawa Allah shi na ji wallahi shi na ji amma yace ya barku da Allah kuma duk umumuwan da kai ƙarya ce wallahi ba gaskiya ne babu gaskiya ko guda a ciki na rinci da wanda yi na Allah amma yace ya barku da Allah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa da ke shafin TikTok daga naku ne dan gogormaya Alin Chani wanda ya bada rayuwa ta da dukiya ta kan Chani a yau muna rana ta mardi le 21 10 mois 2025 alhamdulillah Allah mun gode maka da ka ba mu shugabanni masu adalci Allah muna maka godiya da ka ba mu shugabanni masu sauraron talaka Allah muna maka godiya da ka ba mu shugabanni zatartici waɗanda ya zamanto kowane lokaci son suka su shi talaka ya ce alhamdulillah da haka Allah mun gode maka muna maka godiya Allah ya ce gode maka dan in baka da yawa Allah mun gode maka musamman gwamnati na jihar Tawa Allah ya kare mu shi kaya an gani an gode wallahi wannan bawa Allah muna alfahari da shi shugabanninmu na ƙasa Allah ya ba mu kowace jiha irin wannan gwamna na jihar Tawa duk abin da an kai tsaye ne shi kuna gani a jiya ya tafi wajen Bagaro inda an kai attakin nan inda Allah bai ba in ta'adda sa'a ba kuma ba wani abu kawo nan abu ba na rishin duk inda sun ka zo ba su samu sa'a alqunut da alqur'ani da azumtar lokaci zuwa lokaci da malamai da almajirai ke yi ku ci gaba da roƙon Allah ya tona musu asiri duk wani minahiki mai biyawar gataya da zuciya biya Allah muna roƙo gare ka Allah ka bayyana shi Allah ka tona musu asiri a cikin ma'aikatan ne minister ne governor ne DG ne prefe ne ade ne duk mai biyan wannan tahiya da zuciya biya Allah ka tona mushi asiri Allah ka raba shi da wannan tahiya Allah ka hidda mu shi a cikin wannan tahiya ya Allah muna roƙo gare ka Allah ka ba doyin da muka ya Allah muna roƙo gare ka Allah ka tsare mu na ƙasar musamman shugaban ƙasar talaka wanda ya sun ka ba da lokacinsu musamman da rayuwarsu domin sun ka ceto mana ƙasa mu don sun ceto mana ita ga turawan mulkin mallaka da miyagun 'yan siyasa da karnan farautar su masu rubuce-rubuce a cikin yanar gizo na ƙarya yan uwa ina 'yan gugurmaya ina masu istiriktir daban-daban ina suke jama'a kun yi kwana jama'a kan mun ce ƙasar nan har yanzu muna cikin ƙalubale har yanzu ana biye da mu da haka 'yan gugurmaya waɗanda suka ce a tsakaninsu da Allah tun daga jeunesse zuwa ga istiriktir daban-daban kowace istiriktir bai yadda ba 'yan uwa ka komanta da abin da ke gabanmu jama'a kun yi cik bai kamata a lokacin da kake gugurmaya misali sana'arka don ka samu Allah ya ɗaukaka ka kuma ka mance da sana'arka bai kamata ba da haka ni dan gugurmaya na cani wallahi sana'ata ba zan ashe ta ba wagga rayuwata da na bada kan ƙasata musamman kan shugaban ƙasa in ce wannan gugurmaya da nake ashe ta wallahi ba zan ashe ta ba yan uwa akwai aiki gaban mu ya kamata mu tashi mu yi sensibilization ga talaka kuna ganin yadda karnan farauta 'yan siyasa ka rubuce-rubuce a cikin yanar gizo na ƙarya dan su ba su yi to su yi vocal dan sun san da in sun ko su yi video dan sun san da ko sun waɗi ɗaya bai musu albarka kawai za a yi suna rubuce-rubuce domin su faranta ma turawa da ransu alarki ƙarya ta su kenan ya kamata ba dan ka samu matsayi ba ka zo ka shige cikin biro ka yi zaman ka kamance da abin da ka yi can baya ya kamata a hito a in ma ba kai ba ka yi finansan yan gugurmaya na tare da kai waɗanda ya zama to suna tare da kai su tashi su yi sensibilization wallahi ƙasa muna son sensibilization a tashi a waye mu mutane da kanunsu a tabbatar musu wannan shugabanni da sun ka zo sun zo ne tsakaninsu da Allah domin sun ceto mana ƙasar ga bai kamata ba a ce yau
ɗan adam shi mance da abin da ke gaban shi dan ka samu matsayi ka zo ka zamna. Akwai wasu ma wallahi lokacin da sun kai gugurmaya tare da su, wallahi yau in sun ka kire su ba su ɗauka, wallahi tallahi ba su ɗauka. Bai kamata ba haka. Ya kamata a ce in ka samu wani matsayi ka samu wata hanya ka tuna da bayan waɗanda ka yi gugurmaya da su, waɗanda ka yi wahala tare da su. Ya kamata kai in ya zama to ka shiga cikin sanyi, to kai ma ya kamata waɗancan bayan Allah ka yi tsaye bisa duk abin da Allah hore ma ka ba su, ka tura su ta zuwa sensibilisation, zuwa waye matalaka da kansu. Tunda ƴan uwa ƙasar nan har yanzu da kun ka sani ana biye da mu kuma mutane waɗanda karnan farauta 'yan siyasa suna nan cikin lungu da saƙo. Akwai su maras dalili suna nan cikin ƙauyukan nan. Duk abin da shugaban ƙasa ya ba su tallata shi sai dai su aibanta. Da haka abin da muka kira ga 'yan uwanmu a tashi tsaye zuwa sensibilisation, kuma 'yan gugurmaya da mutane wanda a districtir wanda sun ka samu matsayi, kowa Allah kowa annabi, ku yi finansan na tare da ku. Wallahi akwai wanda su yi gugurmaya tare da mutanensu, yau mutanensu suke waɗi ko kiran sun kai ba su ɗauka. Wannan ci amana ne, bai kamata ba. Dan ka samu matsayi kamar ce da wanda kuke wahala tare da shi, ko ka shige biro ka kyale su, baka tahiya kana sensibilisation. To muna gama ku da Allah da annabi, dan Allah da annabi ku su tashi zuwa sensibilisation. Assalamu alaikum.